Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta fara shirin tsige gwamnan jihar Siminalayi Fubara tare da mataimakiyarsa Ngozi Odu. A zaman majalisar da aka gudanar a ranar Alhamis 8 ga watan Janairu, shugaban masu rinjaye na majalisar Major Jack ya gabatar da takardar zargin aikata manyan laifuka da suka saba wa kundin tsarin mulki. Takardar ta samu goyon bayan 'yan majalisu 26 kuma an karanta ta a gaban majalisar karkashin jagorancin kakakin majalisar Martins Amawule. A cewar kundin tsarin mulki na Najeriya sashi na 188 dole ne a miƙa wannan sanarwa ga gwamna cikin kwanaki 7 sannan a ci gaba da ɗaukan matakai na tsige shi. Wannan mataki ya zo ne daidai lokacin da ake ci gaba da rikici tsakanin gwamnan Fubara da kuma tsohon gwamnan jihar wanda yanzu shine ministan Abuja Nyesom Wike. Masu lura da al'amura dai sun yi gargaɗin cewa wannan rikici na iya ƙara dagula harkokin mulki a jihar wacce take da arzikin man fetur. Wasu daga cikin 'yan majalisar sun ce matakin ya dace da kundin tsarin mulki, amma magoya bayan gwamnan suna ganin siyasa ce kawai ke tattare da shi. Gwamnatin tarayya da yana sanya ido sosai kan wannan rikici saboda muhimmancin jihar Rivers ga tattalin arzikin Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.